minha arba'atul hurum. Haka wannan watanni guda hudu, wata na 11 da na 12 da na 1 a kalandar musulunci, sai kuma watan 7, wayannan su ne watanni guda hudu masu alfarma inda ake jin azaban annabi Ibrahim ya roƙi Allah game da su, kuma aka sunnanta mai tun a shari'ansa. To Allah ya amsa wannan wato doka cewa ya bai wa wayannan watanni alfarma, ba a zalunci a cikinsu, ba a tilasta wa mutane, ba a ƙetare haƙƙi. Wal hadiya wal qala'ida, hakan nan ma dabba ta hadaya ita ma tana da matsayi tsakanin ragowar dabbobi, ko da irin ta ne, amma tana da matsayi domin ka zaɓe ta ne za ka yi hadaya da ita. In ban manta ba farkon darasin mu cikin wannan sura mun ambata abin da ya danganci wannan matsayin dabba ta hadaya, ta kece ma wato dabba ta lahiya, domin ta ko gadon ta ba a yi. Wal qala'id da kuma rataya, shine dabbobi na hadaya da za a kora idan za a je aikin haji. A zamanin da irin yadda aikin haji suke kasancewa, idan ka kintsa akwai dabbobin da za ka hau, akwai dabbobin da za ka ɗora wa kaya da guzurinka, kuma akwai dabban da ita za ka yanka a can. Ita dabban da za ka yanka to kakan yi mata alama wanda ko da koro su kai ka taho, idan an kalle ta ita za a gane. Ɗora mata wani tsumma a wuya ko takalmi a ɗan rataya mata a wuya, da wannan shi ne qala'id. Shi ma ya kasance ana yi tun zamanin jahiliya, wanda musulunci ya zo sai ya tabbatar da ba laifi bane a yi wani abu, a bambanta dabba ta hadaya wajen yi mata rataya. To shine al-qala'id da aka ambata mana. Zalika li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah ya ce ya ambata mana haka ne, kuma ya zabi wa'annan kebantattun abubuwa ne dan mu sani cewa lalle Allah ya san duk abin da ke cikin sammai da ma wanda ke cikin ƙasai. Malamai suka ce ba waɗannan ne kadai abubuwan da Allah ya kebance ba su matsayi ba, suna da yawa, amma an kawo mana nan a matsayin kanin labarai. Kuma haƙƙi ne a kanka ka girmama duk wani abu da Allah ya girmama shi. Zalika wa man yu'azzim sha'airan lahi fa innaha min taqwal qulub. Girmama duk abin da Allah ya girmama, ya ambata, ya bai wannan abu matsayi, yace gurin ibada ne nasa. Wajibi ne akan ka girmama wannan abu, idan ka haka sai ka samu takawa. Allah ce ya zaɓi wayannan kebantattun abubuwa ne ya girmama su, kuma ya ambata mana dan mu sani cewa shi ya san duk abin da ke cikin sammai da ƙasai. Kamar yana daga cikin mutane ya zaɓi annabawa ya girmama su, kamar yana daga cikin mala'iku akwai masu matsayi a cikinsu. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, to da sauransu masu yawa. Wa anna Allaha bi kulli shay'in alim. Wanda ya ambata mana haka nan mu sani cewa shi game da dukkan komai masani ne. Wanda ga nan zamu dakata saboda lokaci, kuma domin amsa ragowar tambayoyinmu sai zama mun cika lokacin namu da shi insha Allah. Wannan mai tambaya yana faɗin assalamu alaikum, a da yadda na ga rubutun nashi, don wasu rubutun ba na iya karanta hina dagi. Ba yadda na ga rubutun nashi kamar yana tambayar mai bambancin shirka ne da kuma bid'a. Wanda shirka ita ce mutum ya yi tarayya da Allah, bauta Allah da wani, ko kiran sunan wani da ya dace ka kira sunan Allah. Ka shiga halin firgici kuma kun ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka kira sunan bawa irin ka. Wannan kai shirka da Allah, Allah ya hana. Wanda ya mutu yana irin wani, Allah baya gafarta masa. Bid'a kuma shine mutum ya kirkiro wani abu ya kawo ya ce shi ma musulunci ne a yi. A ce ina aya ina hadisi, ya rinka zazzara ido ko yana kwatance, bayan kuma ga aya ga hadisi sun soke wannan abu cewa ba daidai bane. Duk wanda ya wannan yayi bid'a. Amma bid'a ta duniya wannan an kawo da kai akan wannan. Me bid'a ta duniya? Gine-gine namu, kere-kere namu wanda a da ba a yi. Yanzu Allah ya hore mana ilimi muna yi. Su ma bid'a ne amma na duniya, shari'a bai ce ma komai akan wannan ba. Amma duk abin da zaka zo ka ce shi ma addini ne wanda sahabbai ba su aikata ba, tabi'ai ba su san da shi ba, tabi'ina ba su san da wannan abu ba, baya cikin littattafai na musulunci. Ka ce sai ka kaga ba mutane an yi, a ce kawo aya kawo hadisi ka ce babu, amma dai yana da kyau a yi. To komai kansa ba za a yi ba, za a kore ka da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya girgiro wani abu ya ka cikin addini in dai babu, to ko majima ko madade Allah zai tayar da masu ilimi su kone ka su ce ina aya ina hadisi ka ce babu, a kwada ma kayan ka ce ka tafi da shi.
ɗayan tambayar nasa ina ga yana tambayar me hukuncin ko sallah a makabarta a daidai na tunanin dai rubutun nasa kenan wanda sallah a makabarta kake nufi to wannan hadisi ya hana makabarta ba gurin yin sallah bane haka nan da guraren kiwon dabbobi da ban daki duk wannan ba gurin yin sallah bane. Nan yana tambaya mutum ne da iyalinsa wajen kwanciyar aure kuma suka yi sakaci har gashi wato a lokacin kammala sahur yayi su kuma ba su miƙe da kwanciyar nasu ba. Abin da za a bashi amsa in har sun shiga lokacin wato fara azumi to ba su da azumin wannan yini. Da haka yayi ganganci kenan kuma idan za a duba wani hadisin ma laifin akan mijin yadda domin shi ne shugaba. In na kafara ne ma a kansa ne shi kadai dan ka duba hadisin wani sahabi da irin wannan ya faru da shi da rana a tsakiyar azumi. Dan yana tambaya mace tana cikin azumi kuma sai jini ya zo mata ta riga ta dau azumi sai jini ya zo mata da rana. Wannan azumi babu shi ya kare idan ci gaba da cin abinci da lissafa wannan azumin a cikin ranakunta na al'ada a bayan sallah sai ta rama wannan yadda za ta yi kenan. Nan kuma yana tambaya bayan assalamu alaikum shi ne ya yi tafiya don ya je sada zumunci ko da ya je garin sai bai tarar da mutumin ba to yanzu ya abin yake kai mutumin baya gudina to abin da za a ce shi ne Allah zai baka ladan niyya sada zumunci yana da kyau ina fatan mun gani da kan ka tashi kai nufin kai alkhairi ko baka samu kayi ba laifi bane kar ka yi nadama ka gode wa Allah zaka samu lada. Allah na faɗi a suratul nisa'i ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعا ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. daga aya 99 kenan suratul nisa. Allah na faɗin duk wanda ya fita yayi hijira dan ya amsa kira na Allah da manzansa to kuma sai mutuwa ta riske shi a hanya bai yi da wannan nufi nasa ba to kare da mulada sai ya isa gurin Allah. To bisa wannan ayoyin ne malamai suke ambacewa to ragowar ayyukan alkhairi su ma haka ne tunda innamal a'malu binniyat. Da kai nufin ka aikata da kyakkyawan niyya ba saban Allah ba sai baka samu kai ba to zaka samu lada. Bayan wannan ma akwai hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambacewa cikin rahama na ubangiji ya ambata malaiku masu rubutu idan bawa na ya himmantu zai aikata wani abu na lada sai ya aikata to a bashi ladan da linki 10 da ma doriya. Idan kuma bawa ya himmantu zai aikata wani abu na lada sai bai aikata ba to a bashi ladan niyyar zai aikata a bashi ladan wannan rahama ta ubangiji kaga magana ya fito karara ke. Haka ne yace kuma idan bawa na ya himmantu zai aikata zunubi sai ya aikata to a rubuta mai wannan zunubi in kuma ya tuba a shafi masa. Yace amma idan bawa na ya himmantu zai aikata zunubi sai kuma ya fasa aikatawa saboda tsoron Allah to a rubuta mai ladan fasa aikata wannan zunubi ko duk wanda daga cikin falla ne na ubangiji. Nan shi ma yana tambaya game da darasinmu na wayannan ashabu sabti da aka hane su sun kifi kuma suka yi kuma Allah ya lance su mai da su burrai cikin su ne burrai da muke gani har a yanzu ko akwai guri cikin farkon halitta. Lalle sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan shin burrai da muke gani su ne wadancan da aka ce musu kunu iradatan khasi'in manzo Allah sai ce musu la ba su bane yace musu baya yiwuwa Allah ya la'anci wata al'umma ya halaka ta kuma a ce tsatsan su na wanzuwa ba zai yi ba shi ma halaka ba ta tabbata ba ke. Da aka karanta tarihi duk wasu al'umma suka sabi Allah kuma ya aika musu da azaba to tana halaka su ne gaba daya ce sun kare. Aka ba mu labari a farkon suratul Haqqa adawa Allah ce sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya sai ce fa hal tara lahum min baqiya. Bayan Allah ya halaka su tambayar ne ita ce kaga wani ragowan adawa yana wanzuwa babu inda Allah ya aiko da azaba ya gama halaka wayannan kafirai sun kare. Haka ƙarshen suratu Maryam kam ahlakna min qablihim min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rizza. Allah ce guda nawa na alƙari da muka halaka kana jin duniyar su kana jin motsin su babu. Daga su ma sai hadisi ya bayyana wayannan da aka maida su burrai
bayan kwana 7 sai aka ce kuma su mutu baki daya ba su ne